2R. Rap Babah ummi tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Me yalo ya ce min anan ta kwana. Kai bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Kace nace bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Your customer, the MTN number you have dialed is currently switched off. mai yalo wayarsa tana kashe. Oh, ya sai da wayar ashe. Kar ka sa raina ya ta farfashe. Salisco bar mu haushi mu murkushe. Kai banda kisa nan. Yawa ga mai yalo nan. Rap Babah kanwarsa tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Da ido na fa na ga shiganta nan. Kai bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Salisco ba ni ice a nan, da alamun zai mutu ne a nan. Me yalo dan tsaya. Rap Babah mai rawanin tsiya. Yaron man baka sayar ba ka siya. Dakata, ai ni ma ya mun siya. Mun yi fama kan ganwa ta Asiya. Kanwansa tana ina. Kai bata zo ta nan ba. Me kace? Nace bata zo ta nan ba, in ma ta zo bata kwana ba. Ni da ido na ga shiganta fa. Kai ni kuma na ga fitanta fa. Da bakin gyale ta rike janjaka. Kama shi ku bankare, ban wuka fuskarsa na kankare. Naman kejiyarsa na bai kare. Faɗa, ummi tana ina. Ta zo amma bata kwana ba. To yanzu tana ina. Ta je gun guide ɗina a ring road. Kai ku sa shi mota mu je ya kai mu.